mata da kuɗi. Maudu'in yau da za mu tattauna kenan a wannan filinmu na mata a yau, shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewarsu da kuma abin da ke kawo cikas a rayuwa. Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirin. Kuma a yau ina tare da Hafsa AB Hamza. Kuma a kullum suna na Halima Ben Umar. Sannan kuma muna da babban bako, mun yi babban kamu. Tunda muna zancen mata da kuɗi? Haka ne. To muna tare da Dr. Abdulrazak na makarantar Yusuf Mai Tabasile, wanda yake gwani ne, gwarzo ne akan harkar kuɗi da yadda za a sarrafa kuɗi. Masu kallon mu, Dr. mune barka da zuwa. Barkan ku dai masu kallon mu, barka da warhaka. To kamar yadda maudu'in ya ce mata da kuɗi. Shin me muke nufi da mata da kuɗi? Amma kafin mu je tattauna akwai labarin da yake ɗaga mana hankali ko kuma ya ɗaga mana hankali wanda ya faru a jihar Imo, Dokta. Wani mutum ya lakaɗa wa jaririnsa ɗan wata 2 duka, wai saboda jaririn ya hana shi bacci. Allah sarki mata, mu da muke ta hidimar rike 'ya'ya a hana mu baccin mu yi, amma shi ɗan jariri wata 2 ya lakaɗa masa duka har ya janyo aka yanke hannun yaro. Wannan rashin takaici, wannan abin takaici. Kuma kin san abin daɗin ƙungiyar mata 'yan jarida, kin sani 'yan jarida haka ne, su suka ɗaga maganan nan. Ai maganan ya zama dole a ɗaga shi gaskiya, tunda in kika duba ma in kika karanta ainihin shi labarin ya fito a kasancewar ita mahaifiyar wannan jaririn ta shiga banɗaki ta ɗan kama ruwa cikin dare, shi kuma baban yana bacci. Kisan yara wata 2 wata 3 4 har zuwa 6 ma suna da wannan kukan daren, kuka yake ya kasa haƙuri, shine sai ya ɗauki hanga wannan karfanin da ake rataye kaya ya dinga kwaɗawa yaron. To garin yin haka ne ashe ya soki kafaɗan yaro. Ita kuma uwa da ta gani hankalinta ya tashi tana kuka, sai ya yi mata ahir ko makota ma ka je wurin su, ai tun da jariri ne zai yi healing, zai warke. Shine wuri ya fara ribewa, da mutane suka tallafa mata aka je asibiti aka ga ina a ya riga ya fara hunhunan da dole sai an yanke. Sai da aka yanke hannun. To dokta ka ji fa? Gaskiya abu bai daɗi ba. Babu daɗi ko kaɗan. Ko kaɗan. Wata 2 ko ɗan shekara 10 ma kai masa wannan dukin balle jariri. Amma kuma akwai buƙatar ma shi uban watakila a duba kwakwalwarsa. Haka ne. To gaskiya ko lafiya yake ko yana shan wani abu. Haka ne. Don a hankalce ma mutum ba zai haka ba. Ba zai haka ba. Gaskiya mutum dai mai hankali kan ya zai yi wahala. Gaskiya. Da hankalinka ɗaɗan wata 2 ka yi, amma kuma ya daɗa nuna cewa dokta akwai mazan da ba su da haƙuri, wanda mu mata ka duba dai ka ga mace za ta ɗauki ciki, za ta haihu, za ta yi reno, ta kwana da ɗa, ta tashi da ɗa. To Allah dai ya kawo mana sauki. Amin ya Allah. To kamar yadda dai muka ce masu kallon maudu'in namu yau na mata da kuɗi ne. Haka ne. Shin me muke nufi da mata da kuɗi? Kuma muna so mu tattaro hankalin jama'a. Mun san gwamnatin tarayya za ta canja kalolin kuɗin. Kaloli kwarai kuwa. Zuwa sababbi. To wani irin tasiri ko wani irin rashin tasiri zai wa mata? Haka ne. Ɗaya daga cikin abin da dokta yake nan, muna da sharin tambayoyi ma likita inda za a tattara ba mata kaɗai ba, tunda ana maganan janda. Kuma dokta ka san ƙididdiga ta nuna cewan na 2016 cewan kashi 18 ne kaɗai mata suke da account a bankuna. Kuma mun riga mun san cewan a kullum dama abin da yasa ake maganan empowerment, wato a dinga tallafa mata, shine mace ta samu ta tsaya da kafafuwa, ba mace kaɗai ba ma, maza har kowa ya samu wato gurbin da zai tsaya da kafafun, ba sai ya jingina da wani ba, ba sai ya nemi tallafi a wajen wani ba. To amma mu mata an san muna da rauni, muna da tsoron kai kuɗin mu banki, wanda zaka bawa in kuma aka ce zaka investing wato ka sa shi a hannun jari, muna tsoro saboda ba mu san me zai je dawo ba. Ni to akan da wannan maudu'in namu abinda nake so in fara faɗa shine ignorance in finance is not bliss. A cewar wannan ba wanda ta kafa Global Financial Literacy Center da ke George Washington University, Ana Maria Lusardi. Wannan ya nuna cewa kenan ya zamana mace, tunda yanzu muna sa kaimi ne akan mata, bata san komi akan yadda ake sarrafa kuɗi ko juya kuɗi ko kuma tattalin kuɗi ba wai wani abu bane na alheri, abu ne da zai iya sa ta fada
wani irin halin da daga baya za ta zo tana da na sani. Abu mai matukar muhimmanci da nake so in fara faɗa shine mata ya kamata a ce muna da financial literacy. Wannan financial literacy in shine zai sa mu koyi financial management da kuma har za mu zama financially independent. Financial literacy yana nufin kisan ilimin kuɗi, kisan ilimin yadda zaki yi amfani da kuɗi. Ai ba ma ilimin kuɗi ba, ilimin komai ma mace zama tana da education. Yanzu muna magana ne akan shi wannan kuɗi. Tunda kin ga akwai waɗanda suke da ilimin amma ba su da financial literacy. When it comes to juya kuɗi, sarrafa kuɗi, ba su san ma ta ina za su yi ba, suna nan da yawa. Muna kina kasuwanci kin iya. Alhamdulillah gaskiya. Mun san ta inda za mu jawo kanmu layi. So kin ga wannan financial literacy in yana da matukar muhimmanci. Kuma ta nan ne zaka koyi financial management wanda shi kuma shine tattalin kuɗi. Yanda idan ga kuɗin nan kana juyawa ko kana da shi ko kana sarrafa shi, zaki san yadda zaki tattala shi, ba komi bane kika gani saboda ai ina da kuɗi zaki ɗauka ki in kina da wannan financial management din zaki iya tattali. Sai kuma zai kai ki ga zama financially independent wanda shine kuma wurin da muke so mu ga mata sun tsindima ya zama da cewa mace a lokacin da take da wani bukata na kuɗi ko kuma lokacin da wani abu zai taso mata na kuɗi ko kuma irin wannan abin da ake ce mishi unforeseen circumstance, abin da baka kwana da shi baka tashi da shi, ta inda ya shafi kuɗi zaki iya tsayawa dam da kafanki kuma ki taimaki kanki ba tare da kin je kina wa wani yan murya ba, kuma ki taimaki mai gida. So aikin sa Hajiya wani abu ma da yake da matukar muhimmanci akan mata suka samu wannan financial literacy da kuma financial independence shine ba wai ita kadai zai taimaka ba. Inda a ce maza da yawa za su kalli wannan abin ta yanda ya kamata, ba wai kar a mishi mummunan fahimta, duk macen da take da irin wannan ilimin ba ita kadai zai taimaka ba, har da kai kanka mai gidan da kuma 'ya'yan da ma duk wani wanda yake rabe da ita. Zaki ga cewa akwai matan da shawaran da suke ba wa mazajensu akan kuɗi sai dai in maza ba za su fito su faɗa ba, shine yake taimaka musu wurin harkan kasuwancin su. Maza da yawa shi sa aka ce behind every successful man there is a woman. Saboda maza da yawa da yawansu suna na 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, in dai ta fannin yadda suke tattalin kuɗi da manejin kuɗi da yadda za su yi ƙoƙari su haɓaka wannan ko sana'ansu ko aikinsu, za ki ga shawaran da matansu suke basu shi ne yake taimaka musu. To ai baki sani ba, ai sanin ma financial independence kamar yadda kika ce sai ka san yadda zaka tafiyar da kuɗin zaka yi abu, shi ma kansa ni kullum abin da nake duba da nake gaya wa mata mu ce da mata ɗin su tsaya da kafafuwansu su yi wa kansu kuma su ba da abin da nake nufi. Idan yanzu ba abin da zai ragu a jikin mace, idan tana samu ta fita ta je ta kayan abinci ta siyo ta kawo gida, ba abin da zai ragu a jikinta sai ma ƙara dangantaka ko zamantakewa tsakaninta da miji. To kuma yana da kyau, kin ga yanzu kika duba ƙasa America zaki ga akan samu mata da idan suka ranci kuɗi ba sa iya mai da shi. Kuma mu ma a nan akwai sanda muka yi aikin zaki iya dan ba mace irin dan interest free loan zaki ba mata doctor sai a basu a ce bayan wata biyu ki dawo da iya wannan cip to yawanci zaki ga waɗanda suke defaulting ba sa iya biya wanda mazajen su suka arani ko suka karba. So mu abin da muke so wannan shirin ya duba akai shine da kuma yanda za a taimaka mata, yanda mace za ta sarrafa 100 da kwabo ta samu ta tsaya da kafafuwanta ta taimaka, mu kuma duba wani irin wato canjin kuɗin nan zai yi wa mata saboda yawancin mata ba su aje kuɗin sa a banki a gida ake ajiya saboda dan wani abin da ka iya tasowa. Haka ne, kuma muna tsoron kaiwa ma bankin gaskiya saboda akwai mutanen da kuɗaɗen su yayi dulmala a cikin banki, wasu kuma babu ma ilimin. Akwai mata da yawa masu ma boko ne zaki ga karanta ma bank statement ba su iya ba a iya ba, to babu ma tunanin a ce to aje bankin a buɗe account a ajiye kuɗi a dinga zuwa ana ciro kuɗi. Ni na sha zuwa banki mace ta je sai ta ce an rubuta mata sai ta ce min da Allah rubuta min nawa zan cira. To kin ga yana da kyau ko ATM ni ma na ATM na sha ganin irin wannan za su miki, to yana da kyau mata su san har da mazan ma kowa isan wannan financial literacy din a yi kokari a ga cewa mun kyautata zamantakewar mu. Menene zamantakewa? Wani lokacin dan masu kai ruwa ranan nan shi ke gyara zamantakewa. In kika ga miji ya shigo yana huhura miki hanci yana fada, to aljihu ne babu. Gaskiya ne. Ki ga mace zaki ga lokaci ko ba su da kuɗi tana da hakuri ba za ta yi abu ba, amma maza ki ga in ba su da kuɗi za su abin nan. To
dokta za mu fara da kanka mun so da mu je hutu amma dai muna da 'yan tambayoyi da zamu wanda tambayoyin shine zai guiding ko shine zai nuna mana hanya ta inda mata za su yi amfani da shawarwarin da zaka ba da kuma na shemu abin da yake gudana yanzu da kuma yadda za mu samu kanmu mafita. Haka ne. Mu ma mu fara mu shiga sauran wato mu shiga tsarin sauran matan duniya. Haka ne. Yadda za mu dinga taimaka mu. Ni kaga gani a zaune in ka bani ka ce in juya maka kuɗi wallahi ba zan iya juya su ba. Na san akwai irin da ki ai yar kasuwa ce. Ni ko zuwa ne na siyo kaya ba alhamdulillah amma dokta zai dan nuna mana gaskiya ne a taimaka mana inda samu mu mata su ilmantu har da mazajen ma wanda suke kallon mu don muna da masu kallon mu mazaje da yawa har da wannan shirin zai taimaka wa kowa tunda magana ce na inda mace da mazan za mu tsaya da kafafun mu taimaka kanmu ko za mu dan dakata mu je dan hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo sai a daura da tambaya. To masu kallon mu kundeji mata da kuɗi shine maudu'in mu na yau kuma babban bakon mu zai fara ansa tambayoyin mu Dr. Abdulrazak amma sai mun je hutun takaitaccen lokaci mun da insha Allah a dakace mu. To masu kallon mu barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci kuma mun karɓi bakunci Dr. Abdulrazak inda muke tattauna mata da kuɗi kuma a cikin wannan tattaunawa muna so masu kallon mu su san cewa akwai ra'ayinmu akwai kuma abin da muka samo a bincike da aka yi. Haka ne. Kuma a kullum mu muna respecting ra'ayin mutane ba kuma dole ne a yarda da ra'ayinmu ba kowa zai iya riƙe ra'ayin shi kuma ba ma ja da ra'ayin kowa. Haka ne. To madalla to dokta mun je hutu dab da Hafsa za ta fara tambayoyi. Tambayan da nake so in yi dokta shine shin shi wannan financial literacy din wato ilimin sanin yadda za ka ma'amalanci kuɗi yau sarrafa kuɗi menene shi kuma meye ma amfanin shi musamman ga mata musamman ga mata. To masu kallon mu salamu alaikum. Shi ilimin sarrafa kuɗi akwai fage da dama musamman harka ta boko wanda ake ma'amala ta kuɗi. In ka cokan za ka iya cewa economics amma akwai kamar haka business hakar accounting da makamantansu duk ilimi ne na sarrafa kuɗi. Akwai kuma yanzu mai tasowa da shi ma daga cikin harkar tattali ya fito wanda ake kira entrepreneurship ma'ana ilimin kasuwanci shi ma da wanzu shi ma zaman kanshi yake. To da dama idan ana maganar ma'amalar mata da kuɗi ana sa ta ne ka coka akan wannan harka ta entrepreneurship ma'ana ilimin na yadda za ka sarrafa kobo ya zama kobo biyu naira ta zama naira ɗaya naira biyu naira uku gaba har ta haɓaka. To a ilimi ne mai faɗi sannan kuma ya ƙunshi gaba ɗaya maza da mata. To amma dai an fi maganar matar musamman a duniya baki ɗaya saboda me ana ga kamar akwai koma baya ta fuskar mata wajen maganar harkar cinikayya harkar neman kuɗi harkar aiki kuma abin da zai ba ku mamaki ba wai a iya nan kasashen da ba mu ci gaba ba na iya cewa abin ma ya fi muni a kasashen da suka ci gaba fiye da munin kasashen da ba mu ci gaba ba. Idan muka duba misali yanzu akwai bincike da aka yi wanda aka kirawo Global Gender Gap 2021 wanda yake bincike ne akan irin tazara ko kwa rashin daidaito da ake nunawa tsakanin maza da mata ta fuskar sana'o'i da kuma neman kuɗi da kuma sarrafa kuɗi. Ana ganin maza kamar sun fi samun dama fiye da mata ba a iya kasashenmu ba har a manyan kasashe na duniya. Sannan abin ba wai ga ya tsaya ga ba da dama kawai ga mace ta nemi dukiya ba ko ta nemi arziki ko ta nemi na kanta a'a ko da a aikace idan aka ɗauki aiki wajen biyan mutum ya aiki idan aka ɗauki mace da namiji aiki iri ɗaya suna da ƙwarewa iri ɗaya to albashin namijin yakan ɗara na macen kuma wannan fa har a ƙasashen da aka ci gaba a nan ma abin ya fi tsamari. Misali akwai bincike da ya tabbatar da cewa a ƙasar da take ɗan nuna daidaito ma a ƙasashen da suka ci gaba ita ce wata ƙaramar ƙasa da ake kira Iceland wadda a wannan kasar idan aka ɗauki mace da namiji su yi aikin iri ɗaya suna da ƙwarewa ta ilimi iri ɗaya to namiji mace ana biyanta a kaso 86 cikin 100 na abin da aka biya namiji
amma fa har a kasar Amurka abinda ake biyan mace in ta aiki daidai da namiji tana da irin kwarewar shi kaso 82 cikin 100. Mu wani binciken ma 81 ce. A lokaci ana canjawa ci gaba. To saboda haka amma idan muka duba mu a nan yanzu misali ne ina malamin jami'a. In kika je jami'a mu kika samu malama mace da muke mataki ɗaya na ilimi mataki ɗaya na aiki za ki tada albashi mai iri ɗaya ne. Tare da cewa mu ba mu kai ci gaban Amurka ba ba mu kai ci gaban su wannan Iceland din ba. To akwai irin wannan da dama, sannan kuma har a cikin harkar kasuwanci ko aikin kwadago duk haka yake faruwa musamman a wannan kasashe. Saboda haka masu sharhi da kuma ma'abota harkar kasuwanci suke gani cewa akwai kamar ita da kika yi maganar wannan ana din, bayan ita akwai wata director shekara 2 da ta wuce a UNDP, ita ana ta hasashen cewa ta yi da za a ba mata kwatankwacin damar da ake ba maza a harkar kasuwanci da tattalin arzikin duniya zai haɓaka da kimanin dala tiriliyan 28. Dala tiriliyan 28 za ta ƙaru idan da za a bada dama kwatankwacin wanda aka yi ba maza su ma mata a basu. Saboda shi tattalin arziki abinda muke fi mai da hankali a kan shi shine yawan hada-hada. To idan aka ce maza ne kadai suke hada-hada ta tattalin arziki mata ba sa yi, tattalin arziki ba zai haɓaka yadda ya kamata ba. Amma da zarar mata sun shigo, musamman kasancewa a ƙasashe da dama wasu ana ganin matan sun fi yawa. Misali a Najeriya a shekarar da ta gabata akwai alƙalima na aiki da aka fitar wanda cibiya da ake kira NBS National Bureau of Statistics sun nuna cewa a Najeriya kimanin mutum miliyan 60 ne maza da suke neman aiki. A daidai wannan lokacin akwai mata mutum miliyan 61 sun ɗara maza da kimanin miliyan 1 a wajen neman aiki. Amma a cikin mazan wanda suna neman aikin kuma suna da ikon yin aikin amma ba su samu ba, kimanin kaso 32 cikin 100 nasu. Amma mata kimanin 35 kaso 35 cikin 100 su ne wanda ba su samu aiki ba. Kin ga tazarar babu yawa. Saboda haka kenan mu a wajen bada damar ma mu a nan za a iya cewa kamar a nan kukan daɗi kuke, a nan tazarar babu yawa. Kukan daɗi. Kuɗin wajen biyan kuɗin aikin ma kusan duk ɗaya ake biya mu a nan, ba a samun wannan. Amma za ki ji kuma manyan ƙasashen duniya da kuma irin cibiyoyi na duniya ba sa faɗin wannan abin alkhairin da yake faruwa mu a tsakankaninmu a nan ƙasashe masu tasowa. Sai dai maganar cewa akwai kuma danniya da ake samu a gidaje wanda ba a ba matan wasu damammaki, akwai irin wannan. Sun fi wannan maganar fiye da ita wannan damar da muke samu. Ai wannan damar da muke magana har a ofisoshi wajen aiki tunda mun ga gani an yi ba ɗaya ba biyu ba. Idan kamar yanzu ogan wanda zai tafi zai ritaya, idan mai binsa mace ce za ta je matsayin darakta ko permanent secretary sai kaga an dauko na kasanta an bayar. So mun riga mun sabu wannan. To ni dokta tambayar da zan yi, me bambancin matar da take da sanin makamar aikin ta sayin da za ta juya kudin kuma tana da ilimin, da macen da take da ilimin amma ita kuma bata san yadda za ta juya ba. Kamar yanzu yadda nake faɗa kaga ita ta iya ta sani, ni dai ka bani na yauwa amma ban san inda zan juya shi in yi kasuwanci da shi ba. To kaga ai da akwai bambanci. To menene ya za a gyara wannan dan gap din da yake tsakanin? Akwai hanyoyi da dama a tsari na tattalin arziki. Shi harkar neman kuɗi da harkar kasuwanci mutum yakan iya yi kai tsaye, shi ne zai gudanar da harkar, ko jarin naka ne ko ba naka bane. Sannan kuma za ka iya ba da jari ko ka sa hannun jari kana gefe. Wasu suna gudanar da kasuwancin ana raba riba gwargwadon irin gudunmuwar da kowa ya bada, duk ana wannan. To akwai wanda ba su da kwarewa ta kasuwancin amma idan suna da jarin za su iya ma'amalantar wanda suke da kwarewa ta harkar kasuwancin, sai su yi haɗin gwiwa sai a yi, wanda ba mu fiye yin irin wannan ba. Misali a binciken da nake magana ɗazu na sana'o'i da aka yi a shekara ta 2017 wanda Smedan ta yi, ya tabbatar da cewa kimanin kaso 99.8 na sana'o'i da muke da su a Najeriya ƙananan sana'o'i ne, ba matsakaita ba, 'yan ƙanana ne ba matsakaita ba, wanda kuma kimanin kaso 51 a cikinsu
maza ne suke da mallakar su suke jagoranta, kimanin kaso 49 mata ne suka mallaka suke jagoranta. Wannan yana tabbatar da cewa akwai damar ga matan anan. To amma waɗanda suke da cewa ba su da wannan ilimi, akwai hanya na biyu ko dai a neme su a ba su horo idan suna ga za su iya, suna da lokacin da za su yi neman wannan dukiya, a ba su horo, ba laifi ba ne sai su nema da kansu, ko su nemi wanda suke da wannan ilimi sai su yi haɗin gwiwa su shiga a yi da su a hankali, su ma za su iya koya, ko kuwa a su zuba hannun jarin su koma gefe su ana ba su ribar su. Akwai manajan banki da aka taɓa yi wani Muhammad Yunus, masanin tattalin arziki ne a Bangladesh ne, I think Bangladesh ne ko? To bari mu je hutun takaitaccen lokaci nan na ga bayanin zai kai. To masu kallon mu kun da ji muna tattauna, mata fa da kuɗi muke tattauna. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Masu kallon mu barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, inda yau muke maudu'in mu muke tattauna mata da kuɗi. To dokta ka fara bayani, lokaci za mu ji hutun takaitaccen lokaci, to bismillah sai a bayanin da nake so na yi yanzu shine shi wannan Muhammad Yunus manaja ne na banki, kuma ya fuskanci cewa akwai wannan rashin daidaiton tsakanin maza da mata wajen ba su damammaki na harkar tattalin arziki. A musamman ana ga bincike ya nuna wai ko da a yara ƙanana na gida fa idan za a ba su kuɗin kashewa ko kuɗin zuwa makaranta, abinda ake ba maza ya ɗara abinda ake ba mata, ko da a yara a gida. Saboda haka shi da ya tashi sai ya ga cewa zai bada bashi jari na kasuwanci, amma ya zaɓi sama da kaso kusan 90 cikin 100 mata ya ba jarin. To amma ya yi tsare-tsare sosai, ya ɗauki, akwai mutane da ya ɗauka ƙwararru wadda duwar da aka ba jari za a ba ta shawarwari kan irin harkar da za ta yi, za a san ina za ta yi kasuwancin, sannan ya sa mutane suna bibiya, suna zuwa suna gayaya kasuwancin yana haɓaka ko akwai ta waya su ba da shawara. A kwana a tashi sai da suka dawo da wannan kudaden kimanin kaso 99 da wasu digan kamar digo 3 ko 4 sun dawo da wannan kudin da suka karba bashi, ko kobo bai ciwon kai ba. Kuma sannan ya karfafa su sai da sama da mata miliyan 5 suka dawo suka tsaya da kafarsu, wanda a wannan dalili har kyauta cewa shine masanin tattali da ya fi kowa nuna bajinta a shekara aka ba shi. Kaga mun san shi saboda mu irin wannan makawa. Yawwa an ba shi Nobel Prize, an ba shi Nobel Prize na economics. To irin wannan ko a nan ma duk za mu yi irin wannan abubuwan. To amma da yawa abin da yake bada matsala idan aka yi empowerment da nan aka kira mutane aka raba musu kuɗaɗen, daga nan ma ba za ki ƙara jin komai ba. Dole sai an yi tsari na bibiya da kuma tsari na ƙwararru masu bada shawarwari. Suna zuwa suna ganin kasuwancin da matan nan suke, suna ba su shawarwari da magana ajiya da kika yi ɗazu. Su wannan masu bibiyar idan suka zo in kika samu ribar naira 100 a rana sai su ce miki to ko naira 20 ko 30 ne ki aji haka har abin nasu ya haɓaka. Dokta, a maganar da kai ɗazu na kan yadda sauran ƙasashen da suka fi mu ci gaba su sun ma fi mu samun wannan tazaran rashin daidaiton akan nan. To amma kuma sai nake tunanin to shin me yasa mu a nan ba ma ganin irin namu daidaiton a matsayin ci gaba? Ban san ko yana da tasiri da ganin cewa su wa'ancan din ba su kai mu yawa ba, tunda mu kamar yawanci naga namu kasashen na Afirka musamman ma dai Najeriya din da zan yi magana akai muna da population compared to idan aka hada da su wa'annan. Sai kuma su mata da suke son yanzu su koyi wannan, wani irin shawara zaka ba su akan ga yanda za su yi su zama da cewa sun iya tattalin kuɗi, ba wai komi ne da zarar mutum ya samu kuɗi zai ɗauki wannan kuɗin ko kasuwanci ko jari ko wani abu da yake da shi ya dinga amfani da shi ba? To da farko za a iya cewa abin da ya sa watakila a nan matan suka fi samun dama a kan kasashen da suka ci gaba, a duk mai bibiyar tarihi a al'adance a addinance, al'ada ta Afirka ta fi kimanta mata fiye da ta tura wannan idan muka koma tarihi, fiye da ta duk wannan farfata da ke gani mun fi su girmama mata. Akwai wannan, shi yasa a Afirka za mu ga cewa matan ma sun fi samun dama fiye da can. Yawa, so magana ta biyu kuma ba su dama a wajen rayuwa, wajen neman na kansu din mun fi dama a nan fiye da can. Saboda me fin dama ba shine kenan ko
yanci zaka ce an fi badawa a can ki tafi ki nema kina da yanci ko kuma ma ki je ki zauna ki tsaya da kanki to amma idan kika zo wajen damar aikin ko damar karatun ba a baki kamar yanda anan yanzu misali anan yanzu kika je university din wasu ma kamar tamun idan kika je zaki iya cewa mata ma sun fi maza yawa a ɗaliban mu ba za ki je ki tada wannan a irin kasashen da suka ci gaba ba ba da damar ba ɗaya bane ba za ki ga irin wannan ba ɗazu na yi magana albashi kowane irin aiki za ku yi abinda za a biya namiji ya ɗara na mace ko da aikin ku ne wanda mu anan babu wannan haka ne to ba wai yawa bane ba yana kunshe da tarihi da kuma al'adu na mutum a baya shi maganar mata yanda za su benching into business mana yanda za su samu kansu harkoki na kasuwanci farko dole ana buƙatar ilimin kasuwanci yana da matuƙar mahimmanci saboda idan babu ilimin kasuwancin za fa ta zuba jari ne yana tafiya ko da za a koya ta hakan to kuma ba za a yi asara da dama kafin a kai lokacin da za a koya so yana da kyau ko a mataki na ƙananan hukumomi ko na unguwa a samu tsari da za a rinka ba da horo ga matan musamman wanda suke da sha'awar su yi harkar kasuwanci kamar binciken da shi wannan samedan suka yi ya nuna cewa mata a Najeriya da yawa sun fi hulɗar abin da ya shafi siye da siyarwa da kuma ba da ayyuka na musamman irin su kitso ne da makamantansu irin su lalle da makamantansu samar da ayyuka siyar da abinci wanda ayyuka ne sai kuma siye da siyarwa shi mata suka fi mai da hankali wanda binciken amma sai ya nuna cewa maza kuma sun fi mai da hankali ga wajen masana'antu harkar noma da su ma kuma cinikayya din so kowa akwai abin da ya fi mai da hankali to tunda an san wuraren da matan suka fi mai da hankali sai a ga wannan horo ya fi dacewa a basu kowace za ta iya zaɓa cewa ga ita ga abin da take fi sha'awa kasuwanci ne lalle za ta yi makamantarsu kitso ne sai a bada horo sannan kuma a bada tsari yadda za a gudanar da abin sannan kuma dole a rinka ci gaba da ilimantar da su ta fuskar shi wannan financial literacy ma'ana ilimin kasuwanci ta yadda za su rinka ajiye kobo da ɗari wanda idan ya taru za su bunƙasa wannan kasuwanci. Kaga kenan ba sai lalle mace tana da ilimi ba? Yawwa ni ma shine abin da nake so. Ba sai lalle tana yanda kai magana mara ilimi dan ni na ta ko ta mace da na taba ganin ta tana sai da murjani ko aji ɗaya bata je ba. Amma da haka take lissafin kuɗi. kuma sai ki a miliyoyi take yar Kano ce ma matar ba zan faɗi sunanta ba kuma tana sai da su murzani yawanci manya-manyan iban nan su suna sai a gurinta da haka take lissafin kuɗinta to da kai magana shine nake ta tunani kuma ga tambayar na ga ciwon ba sai lalle mace magana ce dai ta kuɗi yawanci wanda suke irin wannan kananan sana'o'in ai ba makaranta suka je ba doctor yawanci wanda suke irin wannan sana'a na su kitso na lalle yawanci ba wai ko sun yi wani karatun boko bane ba ba su ba ma da yawa masu kuɗin duniya ma drop out ne a makarantar irin wanda aka kora ne ko da kansu suka yadda makarantar suka koma neman kuɗi su ne ma masu kuɗi a duniya yanzu to amma doctor so ba shi ilimi daban kuɗin daban amma dai shi kuma dabarun kasuwanci ba sai a makaranta ake koya ba ana iya zaune da mutum a koya mi to ya za a yi mu mata mu yi plan na yadda za mu tafiyar da wannan harkar kuɗi din financial literacy ko kuma ciniki ya za mu yi shi a hankali yadda ba za mu tsunduma kamar yin ɗazu kayi magana akan fara nima ina ɗaya daga ci za ka ga da jarin ka je ka siyo kaya ka siyar an su siya an baka kuɗinka amma in ɗan abu ya faru a ciki za ka ɗauka so ba ma bambanta kuɗina da kuɗin kasuwanci duk haɗa su ake guri ɗaya to wani shawara za a ba wa masu kallon mu yadda za mu dinga yin wannan tattalin har mu dinga cin amfaninsa to wannan shi yana kunshe a cikin wannan horon da aka ce a bada idan misali mace ta sa jarin naira 10,000 tana gudanar da harkar kasuwanci misali abinci to a kullum idan ta tashi ta kirga abin da ta yi ya kamata ta san nawa ne riba a ciki nawa ne uwa kuɗi yawa nawa ne uwa kuɗi sannan kuma ai a kuɗin da ta kashe ba iya abincin ba ne watakila akwai kayayyaki da ta siya kamar magi watakila zai sati ɗaya ko kwana 3 to babu shi za ta cire wanda iya wanda ta yi amfani da shi yawa ta ga nawa ne kudin ta samu sai ta gane cewa menene riba a cikin wannan kudin saboda haka za ta shawarta cewa to a cikin kasar ribar zan rinka ajiye kaso 10 ko 20 a kullum cikin 100 sai ta yi asusu
na wannan ta rika ajiyewa. ban katse ka ba da Allah. Kaga maganar da kai ɗazu akan cewa manyan masu kuɗi ma ba su je makaranta ba misali. Sun je su watsar yawa to ko kuma sun watsar. To a yanda zamani yake tafiya yanzu akwai wa'anda gaskiya shi wannan ilimin bayan da za a yi ka same shi kuma kai amfani da shi yanda ya kamata in baka da ilimin zamani. So ya kamata a ce ko da ma za mu yi duk da su ma wa'anda ba su da ilimin zamanin akwai yanda za a hore su, to amma shin akwai wani layi ne ko kuma akwai wani bambanci tsakanin wa'anda suke da ilimin zamani da kuma suke da wannan shi ma kuma ilimin sarrafa kuɗin da wa'anda kuma ba su da ilimin zamani kuma suna da ilimin sarrafa kuɗi? Ya kamata a ce akwai wani bambanci a irin yadda kasuwancin su yake da kuma yadda yake fita ko yake zama a wurin al'umma. Ana samun bambanci. Wanda yake da ilimin zamani cikin ƙanƙanin lokaci yake iya ribatar duk wani canji na fasaha da ya zo. Irin wannan harka na su intanet nan, wannan e-business din kamar yanzu wannan e-naira da aka yi, to wanda yake da ilimi na zamani mai dan zurfi cikin ƙanƙanin lokaci zai ribaci wannan kuma ya amfana da wannan. Mafi yawan wanda ba su da wannan ilimin sukan samu matsala wajen amfani da irin wa'annan. To amma su ma in dai aka zaunar da su akan koya musu, akan nuna musu duk abu ne mai sauki. Wannan technology din idan an zo shi ita wannan fasaha din dauki yaran ki ajiye na turanci daban, koya musu fasahar da Hausa za su gane, nuna musu akan kwamfuta ko akan waya wannan kaza wannan kaza abu ne mai sauki su gane, saboda yan adam ne yayi abu ne mai sauki su gane. To amma dai saurin ribata wanda yake da ilimi yafi. To alhamdulillah dokta, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna nan dawa in Allah yarda. Masu kallon mu barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda yau maudu'in muke tattauna mata da kuɗi. To dokta, a kullum a shirin mata akwai wani dan nishadi da muke yi a ciki, yau kuma mun zo za mu yi shi. Amsa wannan tambaya taki ce, shin za ki iya ba mai gidan kirancen kuɗi ya miki kishiya? To ai ni naga ko da nashi kuɗin ma ba zan so ya min kishiya ba, balle da nawa. Wallahi ki ba shi rance ko. Gaskiya a hakikanin gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba. Ba ki tunanin ta zo za ta rage miki aiki? Ina dokta, wannan fa duk abin da ake kira all na wash shine wannan, wai a ce ai kanwa zan kawo miki za ta taimaka miki, yawa yar uwa, abu duk yana cikin karkashin wani lema da yawanci wanda suke yin pidgin English suke ce mishi all na wash, saboda idan ta zo zama ya zama a lokacin za ta nuna miki cewa yanda aka auro ki kike mata gida, haka ita ma aka auro ta take mata gida. To a gaskiya ni ma dokta ba zan iya ba da rancen kuɗi a min kishiya ba, in zai kishi yadda ya je yi, amma dai ba ko sisi na a ciki. Shine kawai. To kuma wa yafi saurin biyan bashi, mace ko miji? In an karɓi bashi wannan dokta ya da ya fara ansa. A tsakanin mata da maza. Mace in ta karɓi bashi ma tana biya ne? Ta ɗauka take da ma ta karɓi hakinta ne. Namijin shine ake sa mai pressure sai ya biya bashi. Kuma da yawa wasu suna biya tare da cewa wasu sukan ɗau lokaci bis kafin su biya. Amma ban jin mace tana biyan bashi yayi. Ki ji shi. Za ta ce kawai ta shi halak gasa ne. Dokta ka san ba a musu da masana, sai dai ko in ce irin ko ta kididdiga ra'ayin ya dan bambanta. Yawa ni a iya nawa sanin da mutanen da nake mu'amala da su gaskiya zan iya cewa maza ne ba sa biyan bashi. Domin akwai matan da ma saboda rashin biyan bashin ma sai ki ga ma ba sa bayarwa, kuma ya kamata a ce maza su san cewa in ka biya matarka bashi kamar ma kayi wa kanka wani tanadi ne, saboda gobe ma zaka dawo. Ai kin san suna dawowa ne, tunda sun san kina juya kuɗi ko wani abu, ba za ma su daina wai cewa ba za su yawa sun dinga zuwa kenan. So ya kamata a ce su san cewa in suka biya ki wannan bashin kamar ma sun wa kansu wani asusu ne, domin su za su ƙara dawowa su ƙara ranta. Kwarai da gaske. Ya zama revolving fund. Lalle ne ka revolving fund. To dokta, idan mata masu sana'a ciniki siye da siyarwa, shin ya kamata su ɓoye kudaden da yake shigo musu su ɓoye wa mazajensu? Idan kamar mazan in sun gani za su nemi rance kuma ba da rancen zai taba harkar kasuwanci, so bai kamata su fito da su a gani ba har ma a nema, saboda da maimakon kasuwancin ya ruce gara shi ya haƙuri da matsalar da yake da ita kafin wani lokaci ya warware. Ban sani ba ko za ki magana akan wannan canjin kuɗin da za a yi. Ka san mata da yawa gaskiya ba sa aje kuɗi a banki, ga kuma yanzu wannan sabon canja kala ko kuma canja zubinta. Gashi ana ta maganan cewar an samu biliyoyin nerori ma
wanda duk a social media da abin nan kafafen yada labarai mun gani cewa a dan kankanin lokacin da aka ba da shelan cewa bankin tarayya za ta canza zubi ko kuma in ce kamannin yawa kalolin kudaden Najeriya, to har an samu an je an yi deposit, wato an ba da ajiyan kuɗi a banki cash naira biliyan 52. To kuma duba da magana da kai as doctor da kace mata da yawa su ne suke masu wani small scale business, wato mafi kankancin sana'a, yawanci wa'annan ba masu da asusun banki, ko da shagunan su manya ne ko kuma sana'an su ma ya bunƙasa, sai kaga idan yanzu kana neman rancen 200,000 za su baka kuma a cikin gida ba inda za su je. Akwai wuraren da suke soke kuɗi da duk yanda kai ma in ka je gani ma ba za ka gani ba, sai su da suka ajiye wannan kuɗin, ko kuma irin wannan jakan nan wannan post din nan sai kiga Hausa suna ce mata posa, wanda suke daurewa ko a jikin nasu ne ma ba za ki gan shi ba, sai su da suke daurewa. To wannan canza kuɗin wani irin tasiri zai wa irin wa'annan mutanen, ko kuma ta za a kokarin a jawo hankalin cewa ya kamata su ma su rungumi wannan abin nan banking system din. To kada asara farko dai shi babban banki ya yi magana cewa zai wannan ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo shine kaso 80 da kimanin kaso 85 na kuɗaɗe da aka saki a kasuwa ba sa shigowa bankuna, suna hannun al'umma, wanda suna ga wannan baya ba su dama da su sa ido sosai akan zirga-zirgar kuɗi, tare da cewa wannan iya kuɗi ne. Ya kamata babban banki ya fito wa al'umma Najeriya jawabi. Kuɗi ne wanda ake kira currency in supply, naira tiriliyan 3 da biliyan 230. A ciki naira tiriliyan 3 da biliyan 230. A cikin wannan kudaden da aka saki naira tiriliyan 2 da biliyan 730 suna hannun al'umma a Najeriya su ne kimanin kaso 85. To amma fa wannan currency ne in circulation, ba money in circulation ba. To me bambancin? Money in circulation a Najeriya naira tiriliyan 49 ne. Su kuma wannan currency circulation shine wanda mutane suke hada da su ko a banki ko a tsakanin al'umma. Shi kuma ɗayan wanda yake ajiye a gida ko a da wanda yake a hannun al'umma da wanda yake banki ana hada duka circulation ne. To amma shi wannan wanda yake magana akai iya kuɗi ne wannan na takarda. Ai akwai kuɗi wanda ba na takarda ba. Misali kina da account, kina da checkbook, za ki iya sayayya ki ɗauko check ki rubutu ki bada ki biya, mutum kuma ya ɗauki kayan ki tafi, wannan ma kuɗi ne. Akwai yarjejeniya da ake shiga ta cinikayya, a ce kamar yanzu kwanan akwai banki da aka siyar, Central Bank ta siyar, an ba da kima wasu kuɗaɗe tsawon shekara 10 haka za a yi kuma ana biyan wasu, akwai shi a rubuce, wannan takardar ita kanta yanzu kuɗi ce. To irin wannan in kika hada tiriliyan 49 ne kuɗi da ake amfani da su a Najeriya. So shi kuma wannan kuɗin da yake magana gaba ɗaya kaso 5.5 cikin 100 na kuɗaɗen da suke Najeriya. Saboda haka ba ma dalilin da za a zo wannan tsari, saboda me ba fa maganar canja fasalin kuɗi ba ne da kala, maganar wannan naira 100 da muke amfani da ita da 500 da 200 daga nan zuwa 31 ga watan Janairu sun dawo takarda, sun dawo makamashi. Idan da cewa aka yi an yi sake fasalin kudaden nan domin a ƙara musu inganci da tsaro, amma a ci gaba da amfani da wa'incan, sai dai duk wadda ta shiga babban banki ba za ta fito ba. Wannan cikin kwanciyar hankali za a yi a gama, amma wannan tsarin da suka zo da suka da shi babu wata ƙasa da ta ci gaba a duniya da ta taɓa yin wannan tsarin, ba a yi. Iya ƙasashe masu tasowa mu nan su Ghana su Najeriya su wannan Mozambique da su makamantansu mu ne muke yi, sai India da ta yi a shekara ta 2016 ya haifar mata da matsaloli da dama, wanda mu ma a nan din yanzu mata da yawa da mutanen da suke karkara ba za su samu sukunin da za su je su shigar da kudaden su ba. Matsalar da za ta faru shine daga yanzu an ma fara in kika je ƙauyuka da su ma mata da suke wannan sana'o'i za su daina karɓar wa'annan kuɗin ne. In ka zo musu za ka yi ciniki da 1,000 ko 500 ko 200 za su ce ba za su karɓa ba, saboda ba su da lokacin da za su kai ta banki, kas kuma ta zame masa asara. Wannan zai tauye hada-hadar kasuwancin da mata da kuma hada-hadar kasuwanci da ake a ƙauyuka tsohon wannan lokaci.
To Allah ya kyauta. To masu kallon mu za mu je hutun takaitaccen lokaci a dakacin muna da an Allah yadda. To masu kallon mu barkan mu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Dan kafin mu tafi fuska ta canja dan hankali na ya tashi. Saboda musamman matan mu da suke karkara wannan canjin kuɗin yana da abin da su ne za su ji jiki kenan. Shin me za a yi? Gaskiya ina mafita ba. Mafitar saboda gaskiya ya kamata a ce mata sun lura sun farga. Komai kankantan mace ko 5,000 take da shi ta yi kokari a san yadda za a canja mata kuɗin nan saboda kada a yi asara. To babban matsalar shine yanzu babu inda zaki je ki nema a baki kanana ko yan 50-50 ko yan naira 20-20 ko 100 na 10,000 zai yi wahalar samu. Watakila kuma jarin kenan na mace 5,000 din ko 10,000 idan ta rike wa'innan zai iya zama mata asara. Idan ta je ta zuba su a banki hada ta tsaya cak kasuwanci ya tsaya har tsohon wani lokaci kimanin wata 2. kuma babu inda za ta yi ta samu wannan kananan. To da yawa wasu abin da matakan da suka fara dauka shine ko za su dauka in suka je suka yi sayayya suka sarrafa abin da suke ciniki da shi ko da sabis suke yi ko kitso suka yi miki za su ce ba za su karbi wa'annan kuɗin ba sai dai ki biya da yan 100 ko 50 ko yan 20 wannan kuma suna da wahalar a same su a yanzu saboda haka a ƙarshe dai kasuwanci ne zai samu matsala kuma idan suka tsawon lokaci ba sa juya kuɗin jarin ya lalace. Sosai kuwa. Dokta ban katse ka ba. Yanzu duba da irin bayanin da kai ya nuna cewa su wa'annan masu ƙananan sana'o'in su za su shiga cikin halin kakanikayi. To a irin naka ilimin da fasaha da kuma nazari shin menene dalilin ita wannan babban bankin me ribar ta a yin wannan don me yasa ta kirkiro da wannan abu indai har ba wani abu bane da zai ribaci wa'annan to su ta yaya za su ribata me nasu ainihin dalilin da yasa suka kirkiri wannan abu. So dalilan da suka faɗa na farko shine na yi jawabin cewa sun ce kaso 85 na kuɗi baya cikin banki yana ba su matsala wajen bibiya. Wannan banki yana hannun al'umma. Sannan sun ce akwai yiwuwar akwai kuɗaɗe na boge da suke yawo a cikin gari tunda ba sa zuwa banki ba lalle bane a gane al'umma kuma ba kowa bane zai iya tantance cewa wannan kuɗi ko na boge ne ko na boge ba ana ci gaba da amfani da su ba wai sun tabbatar ba amma sun zargi haka yawa akwai kuma zargi ne cewa akwai kuɗaɗe makudai a hannun bata gari musamman wannan kuɗin fansa da ake biya wanda ana ganin suna daji a irin wannan dalilan suka kawo ko a India da aka yi a shekara ta 2016 kusan da irin wannan dalilan ne amma aka gama ba wanda aka kama. A shekara ta 1984 lokacin shugaba Muhammadu Buhari yana shugaban kasa na soja an yi dai irin wannan kuma irin wa'innan dalilan aka faɗa kuma haka abin ya shuɗe ba wanda aka kama da laifi sai koma baya da mutane suka samu to yanzu ma shi ake tsoro. Yanzu doctor to wannan record din da aka samu na irin wannan makudan kuɗin wanda ake cewa a tarihin Najeriya ma a wannan kankanin lokacin ba a taɓa samun lokacin da aka sa biliyan 52 aka kawo shi aka saka shi a banki ba shin ya nuna cewa kenan wannan hasashen ko wannan tunani ko wannan zargin da shi wannan babban banki suke ya tabbata? Wato abin da zai ma faru shine kamar abin da ya faru a India a shekara ta 2016 a watan September da suka sa wannan dokar sai da kaso 99.3 na kudin da yake hannun al'umma rufi karo triliyan 15.4 sai da triliyan 15.3 ya koma banki sama da kaso 99 cikin 100. Mu ma yanzu a Najeriya daga nan zuwa watan Janairu wannan naira da ake faɗa naira triliyan 2 da biliyan 370 sai sama da kaso 99 nasu ya koma banki ba tare da an kama kowa ba. Saboda haka ba zai haifar da komai ba abin da za a cibin da wannan policy din da aka zo. Amma kudin ya koma ai an dan samu ci gaba. Ai idan ya koma din saboda harkar bankin babu ci gaba a Najeriya. Mutane ba sa son zuwa su rinka bin layi. Suna tsoron cuta da ake a bankunan ana ta cutar mutane ana kwashe musu kuɗi. Bankin baya iya komai akai duk wanda aka sato kuɗi a banki shikenan sun mula. Ba wanda ake dawo da su. Gwamnati ba ta komai akai shi babban banki na kasa baya komai akai. Da yawa mutane suka gwammace su rike kuɗaɗen su a hannu su ci gudanar da kasuwancinsu. Yanzu idan an mai da kudin 100% ma daga nan zuwa watan Janairu watan February yana kama sabon kudi ya fito da yawa duk wanda suka fito da kudin su ba koma banki za su yi ba za su dawo sabon kudin za su dawo saji a gida tunda me babu efficiency a harkar banki babu tsari mai kyau ba check and balances abin da ya kyautu shine a inganta harkar banki a Najeriya
wannan zai sa al'umma su rinka kai kudin su banki suna harka da banki, za su yi hulɗa da banki fiye da abin da yake faruwa a yanzu, ba tare da ka tilasta kowa ba. In dai ka inganta harkar bankin da mutane da dama za su je. To dokta mun gode kwarai da ka samu dama, za mu je ga shawara. Ni ina so ne a bawa mata shawara, ya za a yi mata su gane idan suna so su saka kudinsu, ya za a gane masu service providers na gaske da kuma na ƙarya. Kamar in za a investin kuɗi, financial abin nan, in zan sa kuɗi, in zan ba mu wani min hada-hada, ya zan yi in gane na gaskiya, zan yi in gane na ƙarya ko na bogi. Kin san financial investors misali akwai ƙawaye ko family members 'yan uwa da suke harka a kasuwa ko suke safara ta wasu kayayyaki, su ma financial investors ne. Idan kina da kawa ko yan uwa da take wannan ko aboki kuma kika aminta da shi, za ki iya bashi kuɗi. Da yawa ana samun matsala a irin wannan, amma in ka aminta da mutum za ka iya bashi kuɗi, za ka iya bada kuɗinka. Akwai wanda za ka gane to na gaskiya. Wani abin sai an gwada gaskiya. Sai an gwada. Ko kuma ka duba track record. Wani kuma za a duba yau da gobe yaya mu'amalar shi take. Da ana wannan. Ni dai nawa a gurguje gaskiya shawaran da zan ba 'yan uwana mata da mazan ma shine duk wani irin harkan ko kasuwanci ko wani abu haka na bunƙasa kai ko na ci gaba da mutum yake so ya yi kokari ya samu wannan shi ilimin financial literacy in, saboda ya iya bambance ga jari, ga riba, ga kuma abin da ake sauran yawan juyawa, ga kuma ko abin da wasu suke ce mishi maintenance fee, duk da irin abin da zai zama cewa an ka samu kamar wani chart ne da zai taimaki shi wannan kasuwancin naka ya ci gaba. To doctor, shawara. To bayan wannan ma akwai bibiya na alƙalima na tattalin arziki. Misali alƙalima na hawa farashi, idan baka bibiyar su zaka je ka siyo kaya da tsada baka san cewa ko farashi zai dab da karewa yake ko dab da hawa yake, sai ka siyar ka zo ka yi da na sani. Akwai alƙalima da suke nuna ga irin abubuwan da ake da bukata da su a yanzu, ko nan da jimawa kaɗan, nan da wata ɗaya biyu al'umma za su buƙaci abu kaza. Idan ka bi wani alƙaliman ka gani a matsayinka na ɗan kasuwa, sai ka je ka nemo wannan kayan daidai lokacin da ake buƙatar su a kasuwa, sai ka kawo, ana samun riba. To yana da kyau a rinka bibiyar a labarai da kuma kafofi da suke bada alƙalima wanda suka shafi harkar tattalin arziki. Yana da kyau ɗan kasuwa ya rika bibiya da yana ƙara wannan financial literacy din, ana ilimtuwa da shi. To masu kallon mu, ni shawarar da zan bayar shine musamman akan wannan canjin kalar kuɗi da za a yi. Zan yi kira da gwamnati ne wanda da ƙananan hukumomi ko camomi ko kansilan ma unguwa, haka ne, su ne ma na wannan bangaren lalle su sa hannu su tabbatar cewar duk waɗanda suke da kuɗaɗe, musamman mata da suke da ƙaramar sana'a wanda ake ɗan samun kuɗi ba wani kuɗin kirki ba, da Allah da Annabi da su zauna su tallafa wa mata, har da mazan ma a ga cewa mutane mata ba su yi asarar kuɗaɗensu ba. Wannan canjin kuɗi an kai kuɗaɗen nan banki an ba mata canji, kuma a yi ƙoƙari inda in an kai kuɗin nan ba zai ɗauki lokaci ba, kamar yadda ka ce zai iya dakatar musu da kasuwancin. Haka ne. To don Allah a taimaka, mu dai kiran da muke wa gwamnati kenan ta sa hannu, musamman ƙananan hukumomi, musamman kansuloli. To masu kallon assalamu alaikum, ku kasance da mu a wani mako insha Allah. To dokta, masu kallon mu sallama. To masu kallon mu assalamu alaikum. Kuma mun gode kwarai da ka samu ka zo. Allah ya taimaka, mun gode. Allah ya mai da kai. To masu kallon mu, inda za mu dakata a shirin mu na yau kenan. Sai ku bi mu bashi wani satin in Allah da za mu dora, kuma a ci gaba da kallon shirin mata a yau. Allah ya kai mu wani satin lafiya.